nuke fadi fa ma tastati'una sarfan wala nasra ba yadda za ku juyar da azaba daga kanku yau wala nasra ba yadda za ku taimaki kanku wa man yadhlim minkum duwanda zalunci a cikin ku nuziqu azaban kabira za mu dandana masa azaba mai girman gaske ka kake na she da kake lahira duk da ke bota ni ba Allah ba zai baranta kenan ko daga masu menene masu bota masa suratul ahkafi aya ta 5 na cewa wa man azallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah menene wa idha hushira an-nas kanu lahum wa kanu bi ibadatin kafirin yace ba batacce kamar wanda ke bauta wa wani wanda ba Allah ba wanda ba zai iya amsa masa bukatar sa ba har zuwa ranar kiyama kuma idan ka tada mutane ma za su mutu abokan gaba ne gare su kuma za su mutu bi ibadatin menene kafirin sun kafirce wa menene ibadar suke musu haka nan surati yunus surati yunus ita ce sura ta 10 ko a jeren gisuran alqurani mai girma aya ta 28 a surati yunus Allah ce fa zayyana bainahum menene ma kuntu iyana fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum an ibadatukum hunalika tablu kullu nafsin ma aslamat thumma rudu ila allahi mawlahum wa dhallanu ma kanu yaftarun Allah ce ranar kiyama zamu raba zakanin su da abin da suke gwamawa da Allah wanda suke gwamawa da Allah su ce ma kuntu iyana ta'budun mu dai ba mu kuke bautawa ba ba ruwan mu da kuma musa ku ba fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum Allah ya isa shaida tsakanin mu da ku in kunna ni ibadatukum la ghafilin mu ma sun kuna yi ba a sheke ne duk wanda karga an ba manzon Allah bane ba ranar kiyama zai gure baka ne istabara alladhina tabi'u wa ra'u al'adab suratul baqara lokacin da waɗanda aka bi za su baranta daga suka bi su Allah kare mu da kare sa to sai Allah ya ce fa kad kadzabukum sun karyata ku bima taqulun na abin da kuke fadi cewa su abun bota ne sun ce ƙarya ne su ba abun bota bane ba fa ma tastati'una sarfan wala nasra yau kuma ba za ku iya juyar da azaba daga kanku ba wala nasra kuma ba mu iya taimaka muku muna fadin wannan kullum duran da baka da shi me baka ba hai da shi da kai da barahu shawaran ku guda ne a duniya ba fa kenan to ina kuma kaje lahira kai baka rike manzon Allah tun anan ba wani karge wanda ya ce wani haka lahira ka neme shi wai da an je lahira kawai ka neme shi to yanzu haka lahira kai wace kwana haka neman shi na shakki a mutane ko ka so hunta haka je neman mutum ba ga ma ga layin da yake ba an baka aiki a ce kai da ka je ka so hunta kana sai kana neman malam bello to malam bello me yake sai da ka ce ani ban sani malam bello ne yake nema kai aiki ya ganka balle kuma farfaji alkiyama an fahimci na karatu kage mutum zai gane bai da wayo wanda zaka iya ne ba sai ma ka neme shi ba in dai ka bi shi zaka ganshi shine manna Allah sallallahu alaihi wa sallam domin innaka mayyitun thumma innakum yawm alqiyamati inda rabbikum tasum ya rasulullah zaka mutu su ma za su mutu za ku tsaya gaban Allah a mai da zance da ka taho kada gaban Allah ce daga ina daga huntuwa masha Allah me sunan ka wane ne to kai akai cha alhamdulillah kitabu wa sunna wa ya saka manna Allah ne ga nan dai ga alqurani huwa dan ikra'ul qur'ana wa amilu bihi fa innahu yati yawmal qiyama shafi'an li ashabi a gaban Allah qur'ani na dai manna Allah na dai alqurani ke kasa shi eh ne na sa shi wannan namu ne ya rasulullah kai kasa shi ce ni na sa shi ina fa sawfa yuhasabu hisaban yasira Allah kamar haka amma kai to kace daga wantuwa to ya kai a ni na ta neman dama tun ya ce muka zo nan mu neme shi Allah ya sauke Allah ya ce wa man yazlim minkum duk wanda ya zalunci a cikin ku zaluncin nan babban zalunci ko menene karamar zalunci wanne ne babban zalunci shirka ya bunayya la tushrik billah inna shirk ya dana karka da Allah da kowa
domin shirka ta ce zalunci mafi girma wal kafiruna hum zalimun in ji bakara ko kafare su ne azzalimai original alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun in ji al-ami wanda suke imani ba su shakud imansu da shirka ba ashe wa mai zalimin ku anan wannan duk wanda ya zalunci shirka ce ko karamar zalunci ce to nuziqu azaban kabira za mu dandana masa azaba mai girman gaske domin Allah bai son zalunci ko misgar zarratin shi yasa duk abin da Allah ya haramta ba inda yace na haramta wa kaina kaza sai zalunci kai inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum na haramta zalunci ga kaina ni da kaina haramu ne zalunci saboda haka kuma na haramta muku zalunci an fice na karatu fala ta zalimu kada ku zalunci zalunci ko dan karami ne bala'i ne gobe alkiyama yana mata ta ce domin na zalunci to me za a yi ba abin da za a yi anan amma alkiyama wallahi sai an yi sai dai ka koma ka tuba duk ku sa wada tunda ka ji karatun yanzu kana zuwa gida kar ka ce sai gobe dan wa ma tadri nafsun ka gani baka sana ko aka gogo aka gogo ba kana koma gida to eh to baiwa Allah zo gaskiya dai yau karatun nan mai zahi akai ni na dare na zalintaki dan Allah dan san manzon Allah ki yabe mani ba wani girman ke ba ranin tsaya ne in baka da mi yabe wata ba wata yayi ba Allah bai yabe hakin wani ba na'am ce na sha zalintaki Allah ya sani ni ma na sani ki yahe man a wuce gun ni ma na yahe miki dai wanda kike man yo ba ta wasu liyo ne ba ba abin da tayi ma amma ce dinar da kike man na yahe ki ba ki yahe ba mace ce tana da tausayin zuciya tana da tausayi tana da imani sai shi ba komai Allah yahe mana an wuce gun amma ko da matar ka ce ka mutu kana zalunta wallahi sai ka gane ba ka rubuta gobe alkiyama dan manzo Allah ce ku guji zalunta wanda bai da yadda zai da kai sai da Allah yi yanzu ka zalunci mallai zai yale ka zai na'am ya yo ba ka to ka to wani ma kai ma ka ba zalunci shi sai ka za ka kalle shi da kyau to hanya za ka kwashe gulai hanan wurin amma mata ka bayar da za ta yi da kai dan ka bayar da zai da kai wanda ke karshen ka office a ma'aikata bayar da zai da kai to waɗannan ka zalunce su alkiyama Allah sai da ya rantsa cewa izzati wa jalali la asrunahu wa labadihi na rantsa da girma na da buwata sai na taimake shi ko da bayan zuwa Allah karimi da karesa sai Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalina ba mu taba aiko gabanin ka daga cikin manzanni ba illa innahum la ya'kuluna at-ta'am face suna cin abinci wa yamshuna fil aswaq suna tafiya cikin kasuwanni waja'anna ba'dhakum li ba'din fitna mun sanya sashen ku zamanto fitina ne ga sashe atasbirun za ku haƙuri kuwa wa kana rabbuka basira Allah ma da jinka na kallon kowa kuma Allah na ba da amsa ne ga zancin sashen ba da suka ce mali hadhar rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq wannan wani irin manzo ne yana cin abinci yana yawo cikin kasuwanni shine nace ah to ai wa ma arsalna qablaka min al-mursalina ai ba mu taba aiko da manzanni gabanin ka ba illa innahum la ya'kuluna at-ta'am face suna cin abinci dan kai ka ci abinci me matsala ciki ma'ana me Allah ke rufi kenan duk manzanni baka aiko gabanin ka menene su mutane ne وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم فاسالوا اهل الذكر ان كنتم وما جعلناهم جسدا لا ياكلون الطعام وما كانوا خالدين وش سوره شيء نعم انبياء جاءت ايه ابراهيم nakalle shi da kyau sai ja anbiya shi aya ma ta biyar shi kaga duk kuma mai gunji Allah ya soka ai ba kowa zamu nuna mu ce kawo aya bai mun shirme mu gyale shi a ko wannan yin shirme to san ladotar da shi insha Allah ta'ala
Bi yanzu liman din ce wace sura ce ya kawo mun ce kasar ce ba sai na san kullu ji ba Allah ya ce ba mu aiko ga bani ba ce mutane muke aikowa muke musu wahayi ku tambayi masana ku ba ku sani ba Allah ya ce ma ja'annahum jasadan la ya'kulun ta'am annabawan suka gubani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu san ya su mutane ba su ci abinci suna ci abinci wa ma kanu khalidin ba su dawoma a duniya ba suratul anbiya surata nawa Sulaiman anbiya ta nawa ce 21 ba ka muni ba 22 ne ko da kyau aha akwai kuma malam jibilu Na ce 23 da kyau Jama'a saurara Sulaiman ya ce 21 Malam waye Sagir ya ce 22 Malam Jamilu ya ce 23 To bari mu lissafi mu ji Suratul Taha ita ce sura ta 20 ko Lambi ya yi ta da 1 Hajji da 2 Aha. To ga jama'a Jamilu. Suratul Anbiya ce wancan. Suratul Yusuf, sura ta 12. Aya ta 109. Sai ta ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilay min ahli al-qura. Ba mutum aikowa gabanin ka ba. Ba ce mutane cikin ɗan gari. Ba mu aiko ba kawai Annabi. Me yasa ba turo ba kawai Annabi? Domin mutumin gari akwai renin wayo an fahimci na karatu yanzu a ce a samu annabi daga gamji ka gane koko mai bako an gane sai zo hutu sai zo hutu a wazi to yan hutu ne shi za su yi sai ka ji Allah ka zo ne mutumin mai bako can Allah ya zo wai zai ci mana Allah shi annabi ya ce shi sa Allah ke turo ɗan gari in wata tsiya ce ke akwai a gari ya santa yana kallon kowa lafiya lau an fashe na karatu to shi yasa kaga nawa ne ce innam la yaqulu ta'ama suna cin abinci annabawan Allah wa yamshuna fil aswaq kuma suna yawocin kasuwanni suna saye suna sayarwa an gane kenan annabawan Allah ba menene bane ba kenan ba ci ma zaune bane ba annabawan Allah ba Allah ya baku ku ba mu bane ba eh wai Allah ya baku ku ba mu tashi hankali wannan Allah ya ce ta kai karshe ka ba ci Allah ya baka kai ka bada an fahimci nan karatu annabawan Allah hasaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke manya auliya Allah suna da sana'o'in su go suna da kasancin da suke yi saboda haka ba a yadda ba wani ya zauna ya ce wai shi na shin albarkar makaranta tunda ma dare akwai albarkar makaranta a yanzu waye zai baka na albarkar makaranta na'am a kana baka saboda Allah da albarkar makaranta ka taba zuwa wuce aka tsaye da kai kan mashin ci mallan gashi albarkar makaranta ka gani dare ake wannan yanzu babu yunwa za ta kashe ka in ka zo na karatu jira albarkar makaranta ko maka bi ka ci haram ina wannan mu ji wannan shi sa shi musulunci bai da kowa zo na ba shaka kowa ya tashi ya menene ya nemi azikin Allah subhanahu wa ta'ala babu laifi kuma shari'a bata yadda kuma duk kowa kuma ya tafi ba har ka zance kowa da zan ai kullun juz'iyya ce idan kowa kuma aka fita aka ta nema kuma ko duk an yaran kuma eh wa ma kana almu'minuna falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din Allah shi haramun ne dukkan mu da su je neman kuɗi a zama su su zauna su karanci addini li tafaqahu fi din zauna ci addinin dan menene idza raja'u ilaihim in sun in ma su neman kuɗi sun je sun dawo sai su musu wa'azi an gane karatun to amma kai mu yanzu ka zauna dan naka yi wa'azi to wa'azi ci da kai ba abin da ya dame su da kai ba wa'azi ba in ka dade ba ka sauke linjila ba wa'azi da kai a fata na karatu to shi samu ga addini na ta samu matsala an kasa ya hada shi dan ba wanda za su zauna ya zama ta aikin su karata addini ne da karanta da shi babu in ka zauna yi wasa ta kashe ka ba su tallafe ka ba
to mu ta wajibi ne wannan musulunci wajibi ne a samu masana addini ya ce to ku ba zuwa koyana ku zauna duk wata za ku 100,000 ku yi hakuri eh duk wata da Allah ku yi hakuri ga 100,000 ku duk ku zauna ku karanta addini ku karanta da mutane ka gani kan shekara daya ka gani ci gaba addini ya samu to amma waye zai in kai magana ce a masu kudin mu ne ba su da imani to ku zama kan mowa wannan shirme ne ba me kudi kake sanar janna ne to bari mu ji Allah da yace a tafi addini Allah bari mu ji da yace cewa ai ya ayyuhal aghni ya in tansurullahi yansurukum akwai na'am na'am cewa ai ya ayyuhal ulama in tansurullahi yansurukum to me yace to kai baka cikin su cewa ya ku masu imani in tansurullahi yansurukum in kun taimake addini Allah Allah zai taimake ku zai taimake duniya da lahira wai sabbin aka da muku ya tabbatar da daga daganku to sai aka janye aka bata muku addini Allah sai so anaka lahu sai masu kudi ɗan kadan wanda suke da imani mu kuma duk sauran muna neman duniya to ka sani me wannan yanzu yi nawa ne ina rantsuwa da alqur'ani zai yi 60 in baka taimake addini Allah ba wallahi baka shiga aljanna kai da aljanna ko kashi su baka ji da maka sani dan sahabban ai ba kudi ya gare su ba su kudi ya gare su ne wanda suke da kudi su sahabban manzo Allah zaka yi ilimi da su da yazinka amma kowa ta miki addinin Allah amma mun sai mu tare kiyaye da ai Alhaji wane ne shine bai da imani to kadara da Alhaji wane ya zo ya ba da 100,000 mu ya yi wannan namu din mutum da risu ba da 100,000 mana na kenan mu ma to da Allah bai ya kamanta ko ya shuru ne ko talotin ya bai karfin kuma ko ba da 100,000 ne Alhaji ya zo ya ba da 100,000 ya daure ya ba da 100,000 shi to mu da muka ce mu ne fukarawun nasu mu ne karshe talauci duniya mu ne Allah bai so ko to mu hada mutum 100 mu ba da 100,000 mu ma 100 nawa kenan dan Allah duniya ga ko bai ga ba to sai ka ki masu kudin ba za su yi ba kuma talakan ba ku yi sai aka bar aikin a hannun su malam Isa suke yi shi ma kuma yanzu da ya samu Abuja ka kyau tafiya shi zai yi wallahi ha to za a zai ya za a yi me ya za a yi me mutu da yunwa a hunduwa malam da ka samu rumi kyau je ka na baka izini Allah ka samu cika da ke da imani to Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq suna yawo cikin kasuwanni shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ke cewa la an ya'khudha ahadukum hablahu fayahtadib ala dhahrihi